Jaririn ka ba ta mance su ba hukun ka so ta kun kai mata garkuwa Jaririn ka bance da irin su ba in ma akwai so ba su ina tsayin ka ba in sun tsayin ka ba su kai kimar ka ba in sun ka kai ka ba su kai ilimin ka ba da gudan su ba su kai darajar ka ba an tattara su ba su cimma shirin ka ba Ibrahim ya kuma muje mai gida lambar yawan ka ba a kirga ta ba taimakon marayu aikin ka ne shi ma anan ba ma ka saya ba ka ba kaje na likita kaje na wajen ruwa kai dai ga ɗan ƙasa ka zama garkuwa a lokacin kana aikin custom shi ne duwan cikin tsarin nation har sai da gwamnati ta yi zananka kai ayyukan da ba wanda ya kai ka ɗan arewa dogo mai kwarjiniya gun ado ba a make taka ba ɗan yakuba waina da farin jini jama'ar ka ba saman cika ba ibrahim allan darasin maza ko tuttiran da ba a karya shi ba mai sa ranka banga yana zauna ba ko ya zauna bai barci kwanta ba ibrahim dan yakuba ko nonan ibrahim manyan kasan mu ba su kore ina shi ba ibrahim kama allah kai gaskiyar ka jumla ka sa a tsayi da sallah domin cikar kamala ubangijin ka ba ya mance ka ba za mu je uban nadi ya kai fice wurin tarbiya kai ka zo da kyawun ya rigar jikin ka ba a raina ta ba farin gani farar aniya shagon yan fayan da gajiya gaduwan mazajen jiya ayyukan ka ba sa ma kirgo ba yan Nijar da sun ka ganka sun ta tara sun ka bi ka sun ka kama cewa sabi na gobe ba za su aje na gobe ba za su aje ka ba Allah ya samu dace wani ji ka ba mu sa'a amin